Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana yan Afirka, yan uwana yan kasashen IS. Zani tsokace akan abubuwa da suka kai guda 3 zuwa 4. Na farko dai zani kira ga yan kasashen mu duka wadanda sun san suna goyon bayan IAS. Muna kira ga kowa da kowa, duk wanda ya san IAS yake so, wannan logo din na IAS muna buƙatar kowa da kowa zai bidiyo a ce yana saman bidiyo ke shi wanda ya san magoyi bayan IAS ne. Sannan in ma kana iya zai saman profile kinka muna neman haka nan. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu za mu yi kira bisa ga President General Abdulrahman Chani bisa ga analysis din da yayi, ka san inda dubuka kawar saba faɗa muku, in Allah na ma faɗa baka faɗa. Kun san in ba ku manta ba General Abdul Chani Allah ya yi shi kaman wani waliyi. Me yasa ce muku haka nan? Yayi maganganu waɗanda aka hito aka ta ƙaryata a ƙasashe shugabanni da suka ƙaryata. Mayyan mutane waɗanda ba dan mali su yi ƙarya ba suka hito suka ƙaryata abun. Allah ubangiji ya zo ya kare Chani, ya wanki Chani tas a ko ta wani waje har shekarar jiya gama an ƙara yin wani wanki. To na farko menene? General Abdulrahman Chani ya ce nan wajen ƙauyen Sokoto wani daji ya ce nan inda Najeriya suka son su kawo Faransi. Aka zo aka karyatar da President Abdulrahman Chani. Shugabanni na Najeriya da shugabanni saura namu na Niger ma waɗanda suke suna da adawa da shugabancin. Mu kuma mun imani da Allah a wannan lokacin da ake, ba lokaci bane wanda Abdulrahman Chani zai to shi mutane ƙarya. Mu saboda mun riga mun yarda da shi. Allah ubangiji yassa an kwan ya faɗi yace akwai kuma sojojin Faransa a Benin. Yace kuma ana formen yan ta'adda nan cikin dajin na Benin. Mutane suka hito aka kama kuwa da Allah ubangiji ya tashi kawo. Makoran yazo a kwanan yazo yayi sanarwar cewa suna da base militar a Cote d'Ivoire, suna da Benin, kuma suna ga tattaunawar Najeriya. Magana Abdulrahman Chani ta hito ko bata hito ba, ɗaya kenan. Sannan aka zo ta Benin, bayan ya ce ana formen yan ta'adda, ya ce akwai yan ta'adda inda aka ba su an tarnama a kasashen namu saura. Aka zo aka karyatar da su wannan abun. Yace yan ta'adda suna nan cikin dajin Farki Dubulbe. Nan aka antarnekin su. Mutane suka ce a'a, yanzu ana nan sai ga an zaka. Shekaran yan ta'adda ataka bibe ne, jeran. Abdulrahman Chani yayi gaskiya ko bai yi ba. Biyu kenan. Ya ce akwai turawa ƙauyen nan cikin dajin na Farki Dubulbe na Bene. An ce ƙarya ne. Shekaran jiya sai ga jirgi na turawa ya hwadi, ko na Bene daina ko na turawan ya hwadi cikin ƙauyen nan na Bene, nan kucan iyakar Niger ken. Kuma wa aka gani ciki turawa a cikin shi. Nawa kenan? Yanzu akwai sauran ƙasa guda, kuma bi iznillahi muna kira ga shugabannin Niger ku ci gaba da alƙunutu. Wallahi tallahi malaman Niger alƙunutunin ku wallahi karɓa ce wajen Allah. Alƙunutu din yan Niger wallahi karɓa ce wajen Allah. Mun yi imani da malaman mu na Niger, ba kuɗi ake baku ba kuna wa'annan maganganu. Dan haka Allah ya riga ya karɓa, da kun haɗi Allah ya karɓa bi iznillahi. Dan haka ku ci gaba da yi. Duk mai gaskiya yana tare da Allah. Mu hito da nan mu dawo, muna kira ga yan kasashen mu na IAS waɗanda ke zama na Turai. Babban kiran da gare ku, kun gani dai makiya sun hito sun yi nasu taro na nuna cewa wai su ba sa goyon bayan waɗannan kasashe uku suitar IAS, suitar cikin sai da yawo pardon. To mu kuma abin da muke kira ga namu ƴan kasashe na IAS waɗanda ke zama na Turai kamar war suka yi waɗance riya. Kuma ku yi duk rawar da za ku yi, ku hito ku shirye ta ku kuma zanga-zanga, ku hito ku gwada ba duniya kuna goyon bayan kasashe IAS suitar sai da yawo. Abin da muke nema gare ku kenan. Mun sani dai taku za ta yi wuya, saboda duk yadda akai kowa ya san cewa zanga-zanga ko a kasashen mu na Afirka balle a Turai idan baka koten majority tana da wuya, saboda akwai protocol da yawa da aka aza muku, akwai abubuwa da yawa da za a impose sai kun yi su. Amma duk da haka nan insha Allah muna son ku dage kamar yadda suka yi, yadda shari'a ta bada ku bi wannan hanyar, kuma ku zo ku yi taku, ku gwada mu ƴan kasashen IAS, ku gwada mu duniya da cewa kun yi goyon bayan waɗannan kasashe su ta IAS su ta sai da yawo, kuma ku nuna ma duniya da cewa kuna goyon bayan waɗannan shugabannu 100%. Ba wani abu bane faɗa ce ta rezo su waɗannan mun sani. Ina so in ba ku wani kwatamce guda cikin waɗannan da kuke gani, akwai waɗansu suna da problem kin takardu. Menene yanzu suke son su yi? Waɗanda ba su da takardu na zaman ƙasar suna son duk irin wannan zanga-zanga za a yi ta ban yarda ba, sai su zaka a gansu a siyasance kwa. Za su shigo wannan taron na zanga-zanga su yi duyar za a yi a ga idanunsu, a ga huskokin cikin wannan taron. Menene a gaba? Saboda radda aka kama su da rashin takardu sai su nuna cewa ai su refugee politique ne, yan siyasa ta koro su, an koro su nan aka kama su kasashe su ana musu kaza da sai su gwada wannan imagine.
shine zai makaraɗe su, shine mahawarin kuke ganin waɗannan 'yan Afirka namu da yawa kuna ganin cikin wannan zanga-zanga wai wasu ba dan wai suna son zuwa bane, ga abin da wannan shine ka sa wasu kuna ganin huskokin su cikin wannan irin wannan zanga-zanga ta ban yarda ba. Kun gane ko, kamar ta waɗanda tunda su turami suke so dole suna son sai ka nuna baka yarda da waɗanda sojojin ba sannan da abin da za su iya maka. Kenan in ka nuna cewa kai baka tayin waɗanda sojojin, yanzu da duk aka kama ka can na rashin takardu sai ka nuna cewa ai koro kana an kai saboda siyasa na kai yo gudu aka kama ka da ka gudu wannan imagine sai shi zai sobe garde ɗinka, shi zai sobe kinka. Kenan abin da wannan tayya take dan ku gane wai ka kudan mari cewa wai duk waɗanda suka zo dole waɗanda ba su yarda bane, a'a mu mun san ko me ake ni. Da haka abin da muke kira ga namu magoya bayan IS kuma ku hito ku gwadi irin takurawa. Salamu alaikum wa rahmatullahi.